billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, 'yan uwana masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da zuwa wannan karatu da muke tattaunawa game da hada-hada na kuɗaɗe da kasuwanci. Kamar kowane lokaci, sunana Aliyu Magaji. Ni ke kula da ɓangare da ke kula da marayu da kuma marasa galihu na Islamic Education Trust, sannan kuma memba ne a ƙungiya na Salama Cooperative Ventures. Kamar yadda muka tattauna a karatunmu da ya gabata, mun yi magana akan girman abu da yake ɗan kaɗan. Wato abu ne da idan ka ji an ce ɗan kaɗan, tunani zai je abu ne ƙarami. To a wurin hada-hada na kasuwanci ko hada-hada na yau da kullum na mutane, kaɗan yana da tasiri kuma yana da muhimmanci. Sai kaga ko a gida ne, idan abu ƙanana-ƙanana masu kyau ana yi kullum, sai kaga kowa yana jin daɗin wannan zaman. Misali, tsakanin mata da miji, tana kula da abubuwa da suke 'yan kaɗan ne, ƙananan abubuwa, amma a wannan zaman nasu na zaman aure, sai kaga zaman auren yana yin kyau idan ƙananan abubuwan da ake duba masu kyau ne da yake da tasiri a kai. Idan kuma ƙanana ne, to sai kaga wata rana an kai a gaya maka ai da wancan da wannan ƙaramin da wancan ƙaramin aka haɗa ƙanana sai suka zama sun yi girma. To a nan za mu sake duba zuwa ga wasu abubuwa waɗanda cikin dai tattaunawanmu kamar ci gaba ne. Wato idan aka ce abu ƙarami ne a wurin sana'a na yau da kullum, ya fi kyau ka fara da kaɗan ko ya fi kyau ka fara da ƙarami. Misali, a ce kai kana ƙoƙarin jarinka ya kai, wani sana'a ne ka gani sabo, kana tunanin da jarin 100,000 ko da 200,000 za ka fara wannan sana'a. To abin da ya fi kyau wani lokaci shine ka fara kaɗan, ta yadda ko da ka faɗi, ko da an yi hasara, to zai zama hasaran nan kaɗan ne. Maimakon a ce ka fara da girma, kuɗi na da yawa, aka samu matsala, sai ka ga matsalan sai ta zama tana da girma, maimakon a ce matsalan kaɗan ne. So akwai wani da aka ba da labari, wani mai makiyayi ne, wato makiyayi kuma manomi. A zamanin baya yana da wata agwagwa. Ya je gona wata rana, sai ya hangi wani kwai a cikin ƙwayayen agwagwan nan nashi yana ƙyalli, yana haske. Sai ya ji mamaki, me ya kai abu mai haske ko mai ƙyalli cikin gurbin agwagwan nan nashi? Sai ya je kusa, sai ko ya lura ashe kam lallai kwai ne mai ƙyalli, gashi yana ƙyalli kamar wani abu dai da bai taɓa gani ba. To sai ɗauka sai je fara nuna mu mutane, ga wani abu shi fa ya gani yana mamaki, menene? Sai aka fara ce mashi, ai wannan abun kamar gwal ne fa, wato wani abu ne mai daraja. To bai gamsu ba, sai da ya kai wurin wanda suka san darajan gwal, wato zinari. Da ya je kai, sai aka duba aka ce a lallai wannan kwan na zinari ne, abu ne mai daraja. Ya ko sayar da shi, ya samu kuɗi masu yawa. Sai na ta jin mamaki. To dama ka san kamar yau da kullum ba a rasa waɗansu matsaloli ƙanana. Sai ya zo ya magance matsalolinsa na ranar nan. Alhamdulillah, yana ta jin daɗi, yana ta murna, kamar da yadda aka san halin ɗan adam. To washe gari sai sake komawa gona, wataƙila da niyan to bari ya je sake dubawa wannan shekan na agwagwan nan nashi, wataƙila a sake yin sa'a.
To sai ko ya zamana an yi sa'a kaman jiya, sai ga kwai na agwagwa bayan da aka saba gani ba yana kyalli. Sai sake dubawa sai ga ko lallai gashi ko yana kyalli kamar na jiya. Ya ɗauka ya sake kaiwa wurin waɗannan da suka san darajar zinari, suka ko tabbatar mashi ai kwai ne zinari ne. Sai murna fiye da na jiya, sai murna, sai yana ta jin daɗi. Aka ba shi kuɗi masu yawa, ya koma gida, ya je harkan gaban shi kamar da muka saba ko kamar da aka san ɗan adam da shi halaye na yau da kullum. So, washe gari kuma ya sake komawa gona, tun da dama manomi ne kuma makiyayi, ya sake komawa wannan sheƙa na agwagwa, ya ko duba ya sake ganin kwai kamar na shekaran jiya. Ya ɗauka ya sake kaiwa, aka ba shi kuɗi masu yawa, ya dawo ya ci gaba da harkan yau da kullum. To sai wani abu ya faru wanda kusan yawanci ɗan adam yana da irin wannan ɓangare na tunani. Sai zama maimakon kullum ya je ya ɗauki ƙwaiƙwaya guda ya je ya kai a bashi kuɗi, sai fara gajiya, sai fara gajen haƙuri na sai ya jira sai gobe. Kai, menene zai hana tunda yau yana da matsaloli na yau da kullum, ai ya kamata ne ya buɗe cikin wannan agwagwan, ya kashe ta, ya buɗe ciki, ya kwashi ƙwayayen gwal ɗin nan, ya je kawai ya siyar, hankalin shi ya kwanta, maimakon sai ya ta zuwa kullum ya je gona ɗauki ƙwai guda ɗaya. To sai yanke agwagwa ya buɗe, to sai zamana ƙwai guda ɗaya ne ya samu, kuma ba ma mai girma ba. Ya ɗauka ya kai, aka ba shi kuɗi, ya dawo. To gari ya waye ba agwagwa, ballantana ya samu ƙwai. To sai ya zama ya yi hasaran agwagwa, ya yi hasaran ƙwan nan da yake samu kullum. To kaga idan kai duba wannan labari da muka bada, sai ka ga watakila da wannan manomin ko makiyayin ya yi wani abu daban, watakila da shi ne zai fi a hankalce abin da ya dace yi. Watakila in wani ne zai kula da agwagwan nan ne fiye da wani abu da yake da shi mai daraja, ba don komai ba, saboda wannan agwagwan ne za ta yi ta bashi wannan kwan da zai kai kasuwa ya samu kuɗi, ya zo ya biya ma kansa bukata. To sai ya zamana sai ya yi amfani da yanda mutane suke yi, ko in ce yanda waɗansu wanda suke da gajartan tunani, shi a tunaninsa bari yau kawai ya kwashe ya tafi, kamar yadda yawanci waɗansunmu sun samu dama, sai ka ga wannan daman suna so a yau a yi ta ƙare, maimakon wannan abin da za a kula a duba a gani nan da wata guda, nan da shekara guda, yaya shi mai manomin nan zai mai da agwagwan nan, tunda yanzu tana yin ɗaya, kuma shi yana son ƙwai fiye da guda ɗaya. To me zai yi ma wannan agwagwan ta bashi ƙwai da ya fi guda ɗaya a yini, idan har guda ɗayan nan bai ishe shi ba? Wani abinci ya kamata ya bata, wani irin ruwa ya kamata ya bata ta sha, ina ya kamata ya ajiye ta, wani irin likita ya kamata ma ya ɗauka na musamman da wannan likitan bai da wani abu sai kula da wannan agwagwan nashi, saboda wannan agwagwan ne ta zama hanyar samunsa na yau da kullum. To wannan misali ne na agwagwa kawai. Idan muka duba, kowannenmu yana da irin wannan agwagwan, wato kowanne cikinmu yana da abin da ya zama sanadiyyar samunsa kuɗi na yau da kullum. Sana'a ne, iliminka ne, wani basira ne Allah ya baka, wani hikima ne kake da shi, aiki kake wani wuri, ko menene, to ka ɗauka wannan kaman wannan agwagwan take. Idan wani ne kake yi ma aiki ko a ma'aikata, sai ya zamana karatun da kai ne ya sa aka ɗauke ka aiki, to kada karatun nan ya tsaya a inda ka samu wannan aikin. A'a, ya zama tunaninka kullum, yau an ɗauke ka aiki, an fara biyan ka,
to ya za ka yi ya zamana wannan biyan naka da ake yi ya ƙaru fiye da abin da ake baka yanzu, da ƙila kashi 50 ko da kashi 100 ma. Akwai waɗanda muka sani wanda a da kila an ɗauke shi aiki ana biyan shi wasu kuɗaɗe daban, amma saboda ƙoƙarinsa na ya ga ya yi fiye da abin da aka san shi da shi, sai kaga ana biyan shi fiye da 'yan uwansa da suke yin wannan aikin iri ɗaya. Ba komi ba ne, agwagwan nan nasa ne ya duba ya ga cewa a'a ga abin da ya kamata fa in yi in ina son fiye da abin da nake samu. Ta yiwu gona ne kake da shi, kana samun buhu 30 a kowane lokaci idan ka zo girbi. Yaya za ka yi wannan buhu 30 ɗin ya zama 35 ko ya zama 40 ko ya zama fiye da haka? Allah ya baka wannan ƙarfin don ya baka tunani. Yaya za ka yi abin nan da kake samu ya fi abin da kake samu yanzu, nan gaba abin da za ka samu ya fi wanda kake samu a yanzu? Idan ko a'a sana'a ne, shago ne kake da, yana baka kuɗi yau da kullum, kana sana'a kana juyawa, sai ya zamana abin nan da kake samu bai iya kai ka abin da kake kashewa, to sai ka duba ta yaya za ka bunƙasa wannan abin. Wani lokaci ba ƙarfinmu ba ne wurin bunƙasawa, to ta yaya za ka duba wani wuri? Saboda masana sun lura cewa idan ka zo yin sana'a, kada ya zama gaba ɗaya ƙwayayenka suna cikin kwando guda. Idan wannan kwandon ya faɗi fa, to sai ka yi hasaran ƙwai da ke cikin wannan kwandon gaba ɗaya. To amma idan ka raba wannan ƙwayayen, kila ƙwai 30 ne, sai ka sa 5 a nan, sai ka sa 10 a can, sai ka sa 5 a can, sai ka sa 3 a can, sai ka sa 2 a can. To sai ka ga ko da a ce wani ƙaddara ya zo, wancan 10 ya rushe, ya faɗi, sun fashe duka, to sai ka ga kayi ma Allah godiya, duk ƙwayayen ba a wancan kwandon yake ba. A'a, ka rarraba su ta yadda ko da wani abu ya samu wannan, kana dai da wani wuri wanda za ka duba ka ga ta yaya wannan kuma za su sake baka wani dama ka sake zuba wannan, ka gyara kwandon. Idan kwandon ne bai zauna da kyau ba, sai ka gyara mai wurin zama da kyau, sai ka sake mai da wasu ƙwai a wurin nan. So abin jan hankali a nan a yau shine, idan ya zamana kana da hanyar samun kuɗi, to tunaninka ya zama kullum ta yaya za ka bunƙasa wannan hanyar. Kada ya zama ka ɗauka kai yau shi kenan ba abin da za ka iya yi, an ɗauke ka da aikin nan, an ɗauke ka da wannan irin fasaha da kake da shi ko da ilimi, sai ya zama a zo a ganka bayan shekara 10, bayan shekara 15 baka je gaba ba, kana nan inda aka san ka. To ba haka aka san ɗabi'a na ɗan adam ba. Shi ɗan adam kullum abin da ake so shine ya zama an samu ci gaba a rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, wanda jiya nasa da yau ya zama iri ɗaya, to yayi hasara. So don haka 'yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, ya zama tunanin mu kullum ya za mu kula da abin da yake bamu abin da muke samu na yau da kullum. Insha Allah za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga bayanin da muka fara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.